Takowa on the mix. Da soyayya aka yin taro ku duba, taro shi ma alkhairi ne ku gane, aure ne kun ka kai ango da amarya kun yi mun gani, sunnan manzo da Aminatu gata kun yi mun gani, mata da maza su zo kun da aure ne aka yi mun gani, irkwai dai manna hannu sai Abubakari mun gani, irkwai mani gaski ne gwamani Abubakari kajiyo, mata hagu mata kwara mata zankai mata zuru mata hagu mata ibado, ai mondike ai sabon se irkwai dai man bana irkwai manori se hankan gaba irkwai magangin se hankan ga hunguro duniya da lahira, mata zuru mata zankai Abubakar mata kwara mata hagu Abubakar irkwai mani gaske ne gwamni, matar aure zan farawa irkwai mani gaske ne gwamni, komi tsari an fara ba irkwai mani gaske ne gwamni, yawon tafiya da dawowa irkwai mani gaske ne gwamni, amarya zan dawo kanki irkwai mani gaske ne gwamni, mai da muke ce yar baba irkwai mani gaske ne gwamni, Abubakar shi ne baba irkwai mani gaske ne gwamni, baban mai ramu yar baba irkwai mani gaske ne gwamni, tarbiyya ke samowa irkwai mani gaske ne gwamni, sannan rai ma bari batawa irkwai mani gaske ne gwamni, ango ya zo ku yi wasawa irkwai mani gaske ne gwamni, ku yi hira ku yi darawa irkwai mani gaske ne gwamni, wannan shi ma alkhairi ne irkwai mani gaske ne gwamni, ku gani kai zan dawo kanka irkwai mani gaske ne gwamni, ku gani kai ne dan jara irkwai mani gaske ne gwamni, kai ne ango kun Maryam nan irkwai mani gaske ne gwamni, komi sai kun yi gyarawa irkwai mani gaske ne gwamni, zuwaira ni zan gaidawa irkwai mani gaske ne gwamni, mama amarya na gaida ki irkwai mani gaske ne gwamni, tarbiyya ki yo badawa irkwai mani gaske ne gwamni, Abubakari ne angonki irkwai mani gaske ne gwamni, adon sabado Allahu mai cuta mai bada magani, komi na kaso gare ka ne zan nema in yi tanadi, wuri da mutu ya samu tsari inda ba zai yi ilimi, to ƙari salatu zuwa ga annabi manzo na mazarumi, alaye hadda sahabu nasa domin sun yi tallafi, tsarin tafiya a samu shugabawa masu ilimi, to rai da rabo amar sukin dace an gwaki zarumi, lale lale gurin shi an goshi ma ki yi tallafi, bari na bari cikin soyayyar aure zai fi armashi, auren soyayya da kun kayo nan sande babu yin fushi, dange nan na gansu suna ta murmushi, wannan taro na basira ne irkwai mani gaske ne gwamni, aure shi ma na basira ne irkwai mani gaske ne gwamni, shugaban tafiya in gaida ka irkwai mani gaske ne gwamni, Muhammadu dan roro jamu irkwai mani gaske ne gwamni, basira sai ta kai karshe irkwai mani gaske ne gwamni, Firizida in gaida ka irkwai mani gaske ne gwamni, Muhammadu Murtala dan baba irkwai mani gaske ne gwamni, Husaini kai mana gaida ka irkwai mani gaske ne gwamni, gari na kwaran shi bai yaya irkwai mani gaske ne gwamni, Alhaji Ibrahim na gaida ka irkwai mani gaske ne gwamni, Alhaji Ibrahim na gaida ka irkwai mani gaske ne gwamni, dan taro shi na basira ne irkwai mani gaske ne gwamni, dan taro shi na basira ne irkwai mani gaske ne gwamni, Sa'idu ta mana gaida ka irkwai mani gaske ne gwamni, Kuge ta mana gaida ka irkwai mani gaske ne gwamni, Alilu Suleiman dan baba irkwai mani gaske ne gwamni, Alilu Suleiman dan baba irkwai mani gaske ne gwamni, abubuwa nake son komawa irkwai mani gaske ne gwamni, Ibrahim kai na gaida ka irkwai mani gaske ne gwamni, an bar rakiya sannan DJ irkwai mani gaske ne gwamni, mata ne ba ta yin gaba irkwai mani gaske ne gwamni, abun gurani zan komawa irkwai mani gaske ne gwamni, abun gurani zan komawa irkwai mani gaske ne gwamni.
gwamni irkwai mani gaske ne gwamni